You should be trapping. Yo, M. What's up, Emmett? Ice Gene. This is the beginning wana shine ai tsofoko to ga munan zuwa yanzu na magabata sai mun zo it's me ISG banda su amma an dauko to ga baiti to na sako kai ta hoto da gambo sa azarta su doka dinga race zai amfana now killing all these nigga dika kida to mun kashe da zafi zafi ake ba a jiran to ta huce a bari to ta huce shi kan sa mai rabo samu kai doki tana ai huwa ne dan bayan ya huta abba iyaye kun aife mu ne na ce ku huta ka samu kudi sai banna ka bar gida da yunwa a gaya ma iyayen mu to in sun ji su dena haba bayin Allah mu ji tsoron Allah in na gaba ya samu ya duba na bayan sa Allah mawadaci bayi mabukaci hakuri zamu yi da lokaci ma har mu dace wasu da sun dan rasa sai su koma yin kwace to kai hakuri ma yau da gobe ka dace ko me zaka fada mallam sai dai ka ta fada amma wanda Allah zai yi yana nan a rubuce dan adam na da cutan da Allah baya da shi Allah na da sakayen da dan adam ma bai da shi abinda hakuri ya kasa mai rashin ta zai iya ai to bayan Allah na ce mu tashi mu nema halinka ne jarinka hakurinka ribanka abinda Allah ya nufe ka ai zaka samu in bai nufe ka da shi ba taya zaka samu abu ne a duhu barawo a murhu ai Allah ne kadai ya san dare na makaho sai kai ajiya ne ai mallam zaka dauka kai da baka aje ba me zaka je ka duba sanu sanu mallam ai to ba ta hana zuwa sai ka dage ka gina ne zaka kai ga ruwa kana naka yanzu Allah yana nasa ba wani dogon magana nace duk mu tashi mu tashi mu tashi mu tashi okay Yeah. That's you should be trapping. Mr. Cash and the mix.